بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode ma Allah ta'ala mai kowa mai komi mai iko a bisa dukkan komi. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Gawan Katare da Magara. Idan ba ku manta ba, yau muna uku da watan Ramadan. Haka ne ko? Shekara ta 1439 Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine daidai da 18 da watan 5 shekara ta 2018 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa Suratul Kahf. Suratul Kahf, a jiya mun tsaya akan aya ta 55. Yau za mu tashi insha Allah akan aya ta 56. Muna roƙon Allah ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Mi Allah ya ce: A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma nursilu mursalina illa mubashshirina wa munzirin. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batili liyudhhidu bihi al-haqq. واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gaya mana a jiya, idan kuna tune irin dalilin da yasa mutane suka ki yin imani har sai lokacin da kalmar azaba ta tabbata a gare su, to sai Allah yake gaya mana wani hadafi na aiko manzanni. Kunga annabawa me yasa Allah ya aiko su? Sai Allah ya ce: wa ma nursilul mursalina. Ai, ba mu aiko ba dukkan ma'aikan da annabawan duka da Allah ya aiko illa mubashirina wa mundirin. Sai dai sun zo su ba da albishir kuma su yi galgadi. Su ba da albishir da gidan aljanna ga duk wanda ya bi Allah. Su yi galgadi, kada ka je ka shiga wuta, ga duk wanda ya butulce yake bin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan ma'aikan da Allah ya aiko aikinsu kenan, mubashirina wa mundirina. Su ba da albishir da gidan aljanna da irin jin daɗin da ke da kai a cikin aljanna in ka bi Allah sau da kafa ga sakewarka. Su yi galgadi ga duk wanda zai butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Su gaya mai irin balbalin bala'i da masiba wadda wuta ta kumsa. Kun ga aikinsu kenan, mubashirina wa mundirina. Dukkan ma'aika wanda Allah ya aiko haka suka zo da shi. Wa ijadilul ladina kafaru bil batil, haka waɗanda suka kafirta zaka ga suna jayayya da kakkare liyudhhiru bihi al-haq, wa idan su bata gaskiya da shi, su ɗauko abu hujja ruɓaɓɓa, hujja wanda ba ita ba, dan su zo wai su bata gaskiyar da shi. Ko da yaushe idan aka ce ma Allah ya ce, annabi ya ce, zaka ga idan bai yarda ba, ba wanda Allah ya ma ga mankatar bane ne ba Allah, zai kawo wata hujja wadda ko hankali bai dauka. Wai da ita zai yi jayayya akan abin da Allah ya ce, wai da ita zai yi jayayya akan abin da annabi ya ce. Abin ko a hankalce bai zo ba, amma sai kaga suna daukan abubuwa wanda suke kakkare dan su yi jayayya, su bata wai gaskiya. واتخذوا آياتي, Allah ya ce sun kama ayoyina, wa ma unziru, da abun nan da ake musu izgili wa'azi, huzwa, sun kama su izgili. Duk wa'azin da za a ma, sai kaga babban wa'azin da ba menene, kar ka zama mushriki, ka zama mai tauhidi, kenan kar ka gama bautar Allah da wani, kar ka zama dan bid'a, ka zama dan sunna, kada ka yi abu kenan sai ta karantarwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shikenan wa'azin, wa taraktu fikum ma in tamsaktum bihi ma lan tadullu,
Annabi yace na bari a cikin ku abubuwan nan guda biyu wanda in kuka damke su ba za ku taba bacewa ba. Shine littafin Allah da hadisan Annabi ingantattu. Kaga wannan abun duk abun da ake duk rikicin da ake kanta ka kuskura a hudda ka daga wannan hanya. Kaga hanyar Qur'ani littafin Allah da hanyar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu wallahi kaka kuskura ka kauce daga kanta. Idan ka dauka misali dukkan wannan mazhaba guda hudu kowane mai mazhabar cha yake in sahhal hadith fa huwa mazhabi, in hadisi ya inganta shine mazhabata. Akwai anan gurin ya kamata mu san menene mazhaba. Mazhaba manya manyan malumai ne, akwai Imam Malik bin Anas mazhaba malikiya, akwai Imam Ahmad bin Hanbali mazhaba hanbaliya, akwai Imam Shafi'i mazhaba Shafi'iyya, da kwai Abu Hanifa Umar bin Bashir mazhaba Hanafiyya. Wannan mazhabar guda hudu a duniya a yanzu kowane bangare kaje na duniya ka same su suna kan wannan mazhaba. To wai shin menene mazhaba? Menene mazhaba? Mazhaba abinda ake nihi malami ne zai kasaita yayi karatu ya san fassarar Qur'ani da kyau, ya san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zakulocin sai zo ya tsara muku fiqhun abun. Yanzu misali an ce farlan alwala guda bakwai ne, ai ba wani hadisi ɗaya bane ya kawo farlan alwala guda bakwai, a'a ga wani hadisi can ya kawo, ga wani hadisi can ya kawo, biyu nan ya kawo, uku. To shi malamin ya karanta hadisan sai ya zo ya ce to farlan alwala guda bakwai ne da kaza da kaza da kaza da kaza, saboda a wancan hadisin na dauko kaza, a wancan hadisin na karanto kaza. Marji'in malankin alqur'ani ne da hadisi, baya kaucewa daga wannan. Shi yasa duk malaman masu mazhaba cha suke in hadisi ya inganta shine mazhaba ta, wai hanya ta. In hadisi in ka duba mazhaban Shafi'iyya, Imam Shafi'i lokacin da yana Hijaz aya rubuta fiqh din shi ko da ya kaura wani lokaci zuwa lokuta da ya komo Misra, sai ya gamu da wasu wanda suka yi karatu a cikin gurin sahabbai wanda bai same su ba a can, sai ya sauya mazhabai. Can da ya hudu wani abu yanzu kuma sai ya canza shi, saboda ya samu hadisi karara wanda ya tada wancan magana. Shi yasa zaka ga a cikin mazhaban Shafi'iyya hanya biyu ce, akwai Ash-Shafi'i fil qadim da Ash-Shafi'i fil jadid. To haka ne mazhaba. Imam Malik ya zauna a masallacin Annabi yana karantarwa, ana mai tambaya irin wannan, sai ya ce yayi kullun yu'khadh min kalamihi wa yurad illa sahibu hadal kabar. Ya nuna kabarin Annabi yace in wani mutum ne ana daukan maganar shi in ta yi daidai, ana barin maganar shi in ta saba, sai ya ce illa sahibu hadal kabar, sai wa mai wannan kabarin shi kadai ne maganar shi duka daidai ce. Duka daidai ce. Yace in sahal hadith fa huwa mazhabi, in hadisi ya inganta shine mazhabata, shine hanyata. Wai mazhaba hanya? Kai in ka kawo hadisi ingantacce, wani mai mazhaba ya kawo maka fiqh, to wanne zaka dauka? Hadisi za a dauka a bar fiqh. Haka tsari yake. Na farkon su alqur'ani ne, na biyun su hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, na uku shine fiqh mazhaba. Kuma kowane malami mai mazhaba ta yake in hadisi ya inganta shine hanya ta, shine mazhaba ta, shike dan baka ji abun kalka dada kalka raga. Annabi ta yi na bar muku abu biyu wanda in kuka damke su ba za ku taba bacewa ba, littafin Allah da hadisan shi ingantattu. An gane da kyau ko? Su annaba wannan ma'aikan nan duka ma'aika nawa ne? Ma'aika nawa ne? Na'am. Diwa ne ba su da iyaka, saboda Allah bai gaya ma ba Annabi Muhammad adadin sa ai. Allah ta yi mishi minhum man qasasnahum alayh wa minhum man lam naqsasuhum alayh. Daga cikin sa ko mun baka labari wasu ko bamu gaya maka ba. Allah. Kenan a Qur'anin ma akwai ma'aikan da Allah bai gaya mu ba ko su wane ne? Na'am. Sai 25 din wannan wanda muka sani ko? Na'am. Wanda aka Qur'ani ya zo mu da su da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su. To haka al'amari yake tafiya. Sai Allah ya ce mi? وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. الله سبحانه وتعالى يتي ومن أظلم أي باب ما في ظالم تنكش babu wanda yake ya cuci kanshi ya zalunci kanshi tamkar mimman dukira bi ayati rabbihi fa'ara tamkar wanda za a tunatar da shi da ayoyin Allah a tunatar da shi da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam fa'ara da ya juya ya bujirce ko aka bi kawo ba ko aka ana ce ma Allah ya ce sai ka bujirce annabi ya ce domin hadisi wahayi ne hadisin annabi hadisi ingantacce wahayi ne daga gurin Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha annabi baya magana akan sarrai shi duk abin da ya faɗi wahayi ne to kaga babu mafi zalunta kanshi tamkar wanda za a zo a ce ma Allah ya ce a gwada mai aya karara kuma ya kiya a ce mai annabi ya ce hadisi ingantacce kuma ya kiya saboda san rai saboda san duniya saboda kare wata manuwa kawai dan wannan ne sai ya kiya to Allah ya ce babu mafi zalunta kanshi kamar wannan mutumin wa nasiya ma qaddamat yada ya manta da abinda hannuwan shi ta kaddama ta bada ta aikata Allah ya ce me yasa suke haka inna ja'alna ala qulubihim akinna mu mun sanya wani irin rufi a cikin zukatansu sat shine akinna sad allilu bai zuka dansu busyarra duk abinda zaka wani busyarra wa fi an yafkahu da su fahimci fiqhun abun su gano abun wa fi adarihim waqara Allah ya ce mun sanya wani nauyi an ce waqar fiqal a cikin kunnuwansu an toshe busiji ji wanda za su fahimta wa in tad'uhum ila alhuda dikira dikiran da zaka yi musu zuwa ga shari'a falan ya hata do idan abada ba zan su taba shari'a ba al abada kaga wanda ya kai wannan matsayin ai ya lalace wanda zuciye shi ta kai wannan gurin ai magana ta kare ya zama kafir ya zama dan wuta nasallahu salamu wal afiya kenan zuciya kullun so ake ta dinga rashi akan ta kanka kuskura kamar zuciye ka ta kekashi kullun ka rashi akan ka duk abin da kake ganin ba daidai ba ne tuna wai ko kai ne dai ba akan daidai ba tuna ka sa akan ka ko kai ne yanzu to ko ni ne dai ba akan daidai ba to mu koma isilin abun mine ne alqur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam to da ni da kai waye saba ma wannan wanda ya saba ma wannan shine ba akan daidai ba har kullun kai tunani mu dinga maida al'amuranmu fardu ila llahi wa rasul mu mai da shi zuwa ga Allah da ma'aikin shi in menene ya takule mu to mu koma ga Allah mu tsaro mu duba alqur'ani mu duba hadisi ingantattu kan mu zamanto wanda zuciyar mu ta kekashe bata daukan wa'azi domin zuciya in ta kekashe ta hi dutsi ke kasa Allah ya ga mana cikin alqur'ani thumma kasat qulubuhum fa hiya kal hijarati aw ashaddu kaswa sai zukatan ta kekashe ta koma kamar dutsi ko kuma ta hi dutsi ke kasa dutsi ke kasa ku duba taurin dutsi to zuciya in ta kekashe ta hishi ke kasa ai ka san musiba ce duk abinda zaka wadi wai dan kai ka wadi ba shi bai wadi shikenan kawai bai yarda ba to ka san wannan musiba ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun zakatun su ce ta yi tsatsa ta lullube da abinda suke aikatawa in daga ina ka ji gaskiya kai daukarta alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhadaha shi mutum musulmi mai hankali mai tunani duk inda yaji gaskiya baya tunanin daga bakin wata hudo a'a maganar da aka wadi gaskiya ce ko ba gaskiya bace a sha'anin gaskiya a sha'anin wa'azi babu kankanta babu cewa ai wannan baban shi ne a'a annabi ibrahim yayi baban shi wa'azi kana ina yake gaya mishi ya abati la ta'budu shaytan inna shaytan lil insani adu mubin ko ya abati yayi ta mai wa'azi iya yaro karami a sha'anin gaskiya kawai maganar da ta huto gaskiya ce ko ƙarya ce
amma ba dan wani ba ya hade ta shi yasa ba zan yarda ba wannan mizani ne wanda yake da ifi an fahimta ko sai mi Allah ya ci wa rabbuka al-ghafurur rahman لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم Allah subhanahu wata'ala ya ce wa rabbukal ghafuru dhu rahama ubangijinka Allah shine al-ghafuru mai yawan gafara dhu rahama mai rahama law yu'akhidhuhum fima bima kasabu da Allah iya kama mutane a lokacin atake yanke in kai abu a kama ka da shi ko a dauki ranka la ajjala lahum al-adab aida an gaggauta musu azaba da a lokacin da kai abu a lokacin za a masa kewa da ya ka gani aja jiwa babu su abu sabu sal kasa da antai ko ba haka bane to Allah yana jinkirta ballahum mau'idun Allah ya saya wani mau'id lokaci lan yajidu min dunihi mau'ila wanda ba za su iya taba samun wata mafaka ba akan wannan mau'idin mau'idi ne rendezvous ne Allah ya dora shi babu yanda za a yi ka oye ka samu mau'ila mafaka sai ka zo wannan gurin ka ki kaso an dora lokaci ne kawai shi ake tsimi inna rabbaka labil mirsa ubangijin ka yana can madakata iya tsimi ka ki kaso sai ka zo sauwa za ka yi lissafa ma ayyukanka za a yi ka ki kaso immal jannata immal nar sai Allah ya ce mine wa tilkal qura wadancan alqaryoyi ahlaknahum mun halakar da su lamma zalamu lokacin da suka zalunci kansu waja'alna limahalikihim mau'ida mun sanya halakatta su muka sa mata wa'adi kuma wa'adin yazo muka halakar da su al'umma nawa Allah ya halakar da su ko baka sani ba kaji a gurin malumai suna wa'azi al'umma nawa wanda suka butulce Allah ya juye su ya halakar da su kuma ku duba wani abu duk zunubin da ake yi dalilin shi al'umma Allah ya halakar da su a yanzu ana yin shi a cikin al'umman nan mutanen annabi shu'aib zunubin shi ne ne tauye zakka ko da shirka su ma'auna ne su auno da katuwar tiya katu kai noman banza su zo yanzu su saida su sa tiyalle kuma ana yi ana baka cewa haka ake awowa aunowa a duk sun sani ai kun sani haka ne ko haka ne wannan alkushi ne wanda Allah baya so Allah ya halakar da su yanzu ba a yin shi a cikin kun ga ana yin shi mutanen annabi Lut menene aikin su luwadi muta shi annabin ne sunan shi Lut sunan annabin Allah ne Lut dan kaka ce el Lut a el luwadi ake cewa shi annabin sunan shi annabi Lut sunan annabin Allah ne mugun aikin da suke yi sunan shi luwadi suna zuwa ga maza ba su zuwa ga mata sai Allah ya halakar da su aka jirkice su gaba ɗaya aka daga kasai gaba ɗaya birni tara aka juye su region na region aka daga aka juye da su saboda wannan mugun aiki kai ya yado a tsakalka a cikin duniya Allah ya ce thumma amtarna alaihim bijaratan min sijjid kuma muka musu ruwan wuta na dole su aka daddade su a cikin kasai da aka yi sama aka rigib da su dan kar a ci gaba da wannan albasha a yanzu ana yin ta a cikin mu ko bai la haula wala quwwata illa billah mutanen annabi salu sabawa suka yi sai kawo mu kaza suka kashe tagoyi suka yi shirka Allah ya halakar da su wani irin sako ne ba a yi ba yanzu adawa mutanen annabi hudu hadda ma wasu da suka huto cewa ya zo da shi da Allah sun shirya suka fara hutowa waje suna shiri wai fada ne za a yi da su ta suke wani Allah ta suke wani abu ne su zo wai a buga Allah ya kawo musu iska daga can bayan garin ta dauki kato ta wulwula shi kamar leda sai ta kawo shi cikin gari da cikin da rafuman nasu ta kafa shi ya kawon su yi haka kan a kasa Allah ya halakar da su kai akwai ma wanda aka aiko ma mala'ika ya musu tsawa daya kyaliya da asuba aka ce musu kai shikenan duk sun shikenan
la ilaha illallah rundunar Allah kenan kawai kyali ya dai aka musu da asuba fa asbahu mayitin rakibina ala rukabi mayitin shikenan magana ta kare duk zunubin da suke yi kuma yanzu an same shi a cikin al'ummu da Allah zai duk irin zunubin da aka yi a duniya Allah ya halakar da al'ummai kuma yanzu a cikin mu ana yin shi la hawla wala quwwata illa billah sai Allah ya ce وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا فَلَمَّا بَلَغَا مَجْمَعَ بَيْنِهِمَا نَسِيَا حُوتَهُمَا فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَغَبًا وَنَّمْ an yi da wannan bayani idan ku dubo tun daga fari wannan surai kun ji irin bayanai in aka dauko wannan bayani a idisa a dauko wannan bayani a idisa yanzu Allah sai ya so ya ba mu labarin bulaguran annabi Musa da shi da Hidir annabi Musa iya daga cikin annaba wanda aka konkoma tarihin su da labarin su tiyawa a cikin alqur'ani anan annabi Musa tare yana ma mutanen shi wa'azi sai suka tambaye shi wai wane ne wanda yake kowa ilimi anan Musa abin da ya fahimta a tambaye a cikin mu nan a cikin su kenan wai kowa ilimi sai ya ce ni ne shine to Allah subhanahu wataala shi yake ladabtar da annabawan shi shi yake tarbiyyatar da su Allah subhanahu wataala a tsarin shi na tarbiyyatar da su so yayi annabi Musa da ya ce ya maida ilimin zuwa ga Allah a shi kuma annabi Musa sai ya fahimci cewa anan cikin su waye ilimi sai ta yi shi ne to Allah zai ladabtar da shi ya nuna mai akwai wanda ya yi shi ilimi wa fawqa kulli dhi ilmin alim saman kowanne masani akwai sani ya wuce da ya kare ga Allah saman ko shi Allah baka mai fankama akwai wata kissa wanda aka saddaro irin wannan kasas din ne na Israiliyat kabar su kabar labari kakarda kai ka sa abin da kakarda ba su da tushe ba su da tushe irin wannan kisoshin ne aka saddaro su akwai sun ka duba cikin tafsirin sawi za ka gansu akwai su a cikin su wata macijiya ce aka ce wanda in ta kewaye ta kama wutsiyarta da kanta haka ta kewaye duniya ne ta alfahari ita ce babban halitta a gurin Ubangiji sai Allah ya tura ta yace ta je akwai wata macijiya ana ce mata kulablab ta je ta gaida ta ta tashi ta tafi ta je ta shiga cikin hancinta ta huto bata ganta ba ta ce ban ganta ba ina take aka aiko mata mala'ika ta ce ban aka ce a cikin hancinta kike aka tada ta ada kulablab aka tada ta kai daga jinka wannan kisa sun aika sai da suke Israiliyat da rubuta kawai ta heto ta daga cikin bakinta sai aka ce to ke kulablab ta tambaya ita ko me yasa aka zo a gaida aka ce ban kama ce ta yi ta ce ita ce babban halitta daga sai kulablab ta ce kenan ni ce ita ce babban halitta daga Allah ita kulablab sai aka turo mata mala'ika aka ce ta je akwai wani ruwa ta je ta yi wanka ta je ita kulablab ta je ta tsundumi cikin ruwa wannan ta yi tayawo bata gaba karshen shi duk girman nata tunda wacce a hancin ta aka fito ta wacce ita ma kulablab aka ruwan sai yace kenan shine babban halitta ta Ubangiji da aka ga min me yasa kulablab ta zo shi kuma ruwan sai aka turo mai mala'ika aka ce je wanke jikin shi da yaje kamface shi rabin kanshi ba da wanke daga nan suka yi da kisa suka ce su kuma mala'iku ma'asumin ne lahi asudallahu ma'abaru wa ma'aluna kuma yi obaru su kuma ma'asumin ne to kasas ne kawai Israiliyat ne ba su da tushe a musulunci to Allah subhanahu wa ta'ala shi dai ba a mishi fankama fawqa kulli dhi ilmin alim annabi Musa da yace shi ne wanda yake kowa ilimi sai Allah ya aiko mala'ika ya ce akwai wani bawa na ka je can ya koya maka karatu ka je kai karatu a gurin shi shine annabi Hidir aka ce ya je hadisi yana nan cikin Bukhari sai kama hanya da shi da almajirin shi da ake ce ma Yusha za su tafi can gurin wannan malami sai dauki ilimi aka ce ya dauki guzurin shi kuma ya dauki kihi mai rai
inda aka zo daidai gurin kihin in daidai gurin to nan ne zai samu bawan Allah nan wanda zai koyi karatu a wurin shi ya dauki kamar san hu wani sakumin shi suka zuba guzurin su a ciki kuma aka nasa kihin aka kama hanya an tafi neman karatu almajir ya darbe magana ta kare an tafi fiskadi neman karatu to shine kissa ce Allah subhanahu wataala ya saddaro mana a cikin Qur'ani daga nan sai Allah ya ce wa idh qala musa li fata tun lokacin da annab musa ya ce ma yaron shi shine yusha la abrahu hatta ubluga majma al bahrain ubluga ai bazan tsaya ba har sai na kai majma al bahrain magangamar kogin nan guda biyu an umdiya hukuba ko kuma in yi tafiya babu yanda za a yi in tsaya sai na je wannan guri magana ta kare sun tai suka dauki abincin su suka dauki komai aka kama hanya aka yi tafiya majma al bahrain maganganu diyawa na malamai sun zo a kan shi wasu na ga a Jordan yake wasu na ga a Roma yake wasu na ga tekun fasha wasu shi dai wannan abu ne wanda bai shahi addini ba daga san shi daga ka san shi bai kara ma komi eh ba sallah bace da azumi da zakka daga san shi daga ka san shi bai kara ma komi shi dai inda annabi Musa ne aka tura ya tahi neman ilimi gurin Hidir annabi Hidir mun ce annabi Hidir annabi ne dan yawa suna cewa malaikai wali ne ko bangaren kaza zamu ga hujjoji akan annabin Allah ne kuma zamu ga hujjoji akan ya mutu da akwai wanda suke ganin da ran shayin yana yawo to duka wannan zance ne zamu ga hujjoji na alqur'ani da hadisan annabi cewa ya mutu kuma annabin Allah ne sai Allah ya ce mi falamma balaga majma al bahrain majma bainahuma yayin da suka kai wannan majma'a tsakanin nan gurin da ya tsangama tsakanin su nasiya huta kuma sai suka manta da kihin nasu fatakhadha sabilahu fil bahri saraba sai ya kama hanya a cikin kogi hanya mai tahiya saraba hanya ya tahiye shi ya ne aka yi da suka zo gindin wani guri sun gaji sun yi ta tahiya sun kwana sun wuni suna tahiya suka zo wani guri gurin wani falamin dutse suka zamna da sahe suka tashi su tahi su ci gaba shi zakwatin abincin nasu da ke inda yake ciki ke suka barta anan suka mance sai suka tashi suka tayesu sun bar guzurin su da abu da kihin duka sun bar shi anan gurin inda suka kwanan wannan suka tahi sai da suka wuni suna tahiya kuma suka kwana suna tahiya tahiya wuni da kwana haka yazo hadisi na cikin Bukhari to daga nan shi kuma wannan gurin daman nan ne ake nema kuma sun huce shi sai mi Allah ya ci falamma jawaza qala li fatahu atina ghadana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ra'aita id awayna ila as-safrati fa inni nasitu al-huta wa ma أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا الله سبحانه وتعالى فلما جاوزا يا إن سكهوتي سكتهي قال لفتاه باين سيتهي أغني ددري atina gada ana kawo mana abincin nan namu kawo abincin kari mu kariya laqad laqina min safarina hadha nasaba lalle mun samu wahala mun daddana kudin mu a cikin wannan bulaguran namu to da aka ce wani malami mai tafsiri yake cewa busu samu ba wahala suka ci wuya sai da suka huce inda Allah ya umurce su haka ko da yaushe in ka huce abinda Allah ya umurce ka to zaka dandana wahala kaga istinbatin aya da yayi anan gurin su ga inda ake nema sai suka zo da suka huce sai suka ci wuya amma kamun zuwa nan ai ba a ce ba laqina min safarina hadha nasaba ai ba san ba nasaba kamun su zo wannan gurin ko amma da suka huce gurin sai suka samu wahala suka dandana kudin su kala sai yace shi yusha yace ara'aita id awayna ila sahara kaga lokacin da muka zamna gurin falfajin dutsen nan fa inni nasitul huta anan na mance kihin abincin gaba ɗaya na mance anan wa ma ansanihu illa shaytan babu
wanda ya mantar da ni sai shedan bai ce ba Allah ya mantar da shi ba nassa ba mantuwa ga Allah illa shaitan Allah sai ka ce shaitan ya mantar da ni kamar hadisin wancan da yace wanda ya hada ce Qur'ani ya manta za a mai azaba ko to gurin addu'a ai ce ake rabbana takirna minhuma nusina nu da damma ya Allah ka tunatar da mu abinda aka mantar da mu ba kai bane kamanci a mantar da kai akai takirna minhuma nusina abinda aka mantar da mu an gane ko yace mi kuma an adkura ya mantar da ni da intina wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba ya kama hanyar shi a cikin kogi ya tahiye shi abun alajabi abun alajabi shi kuma saraba ya hanyar shi ya tahiye shi lokacin da suka aje kayan shi yaron ya gani kihin ya huto ya bi kogi ya tahiye shi iya abun alajabi kawai da annabi Musa ce mutai sai suka tai suka bar guzurin nasu yanzu kuma neman abincin ake baki yin ba neman abincin ake sai ya tuna yace shedan ya mantar da ni lokacin wannan da muka zamna a gurin wannan kawai ya kama hanya ya tahiye shi cikin ruwa daman gebar ruwa ne suke bi sai yace mi ne kala dalika ma kunna nabige yace wannan gurin shine muke nema kai amma mu wahala fartar da al'atari ma sai suka dawo kan hanyar su suka dawo kasasa suna bin bibiye hanyar inda suka bi tahiye wuni da kwana aka yi yanzu kuma za a sake yowa baya saboda da aka huce gurin da ake nema sai aka ci wahala kenan ko da yaushe ka huce abinda Allah yake so sai ka ci wahala kuma ta banzaci fartar da al'atharihim ma suka dawo kan hanyar gurbus kuma komowa za a yi daidai inda suka manta da safar din nan tasu mai guzurinsu da ke inda kihin ne ya tahiye shi sai ka ga gaba فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إن لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا الله سبحانه وتعالى يتي باين سنداو سنزو دي دي قرن اندا ساقوت انتاس سكا منتا اكا منتا دسو فوجد عبدا من عبادنا سكا بيبيا اكيوه يندا منزا سنما فوجد عبدا سوبي ننسي سكا ساموان باوا min ibadina daga cikin bayinmu atainahu rahama mun bashi rahama ku rike da kyau rahama kin wannan tana daga cikin hujjojin da suka nuna lalle annabi ne mun bashi rahama kyauta min indina daga gurinmu wa allamnahu min ladunna ilma mun sanar da shi min ladunna ilmin min ladun Allah subhanahu wataala in an ce ilimi bai yi ba karatu a gurin kowa shi direct ne babu wani wahayi ba mala'ika ba aka turo yake gaya mishi a'a direct ne kawai da gurin Allah Allah kawai yake sami a cikin zuciyar shi millat ilimi ne na direct millat dunna ilma Allah ya koya shi ya koya mishi ba hanyar wahayi ba ce ba an gane da kyau ko muka sanar da shi daga gurin mu ilimi da aka zo suka ga mu suka gan shi a ruwaya yanda ya zo a hadisin su isko shi da furgon shi a lilibe قال له موسى سيدنا موسى يتي هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا سكا غيسا يتي كاينه انبي بني اسرائيل يتي ان شي انا موسى يتي انا سو ان بيك كسانر دني دغ هانيا ترشد تديدي مما علمت دا ابين دا اكا كرانتر دا كاي انا سو ان زما طالبنكا انا سو ان بيك مي كراتو kaga ladabi kenan yana daga cikin tafsirin da aka nuna Sheikh Jauzi yake cewa yana daga cikin ladabi na neman karatu in ka zo gurin malami kana so kai karatu ka tambaye shi ina so in yi karatu eh kenan kuma shi malamin shi zai bincike ka ya kai ka class din da ya kamata kuma shi zai sa ma littafin da zaka yi ba kawai ba kai shi kenan ka gane musulunci kana
a hadari ma baka iya ba sai ka je ka dauko fiqhu sunna eh ko ka dauko tafsir ai fiqhu sunna muke karantawa ko ka dauko bukhari wai karatun bukhari kake kai ku anan kasan fiqhu a hadari in aka sa ma daga bango zuwa bango baka iya kai kuma littahi ne masu karantar da mu addini kowa ya rada wannan ko ba haka nan bane littahi ne a hadari littahi ne wanda duk duniyar musulmi ta yarda da shi iya karantar da addini in aka sa maka shi daga bango zuwa bango baka iyawa amma sai ka je ka kinkimo wanda kake so shikenan mu manyan dalibai ne babu abin da ya mai da ilimi baya sai wannan yan muna mallam duk abin da kai shikenan magana ta kare manyan malumai ne to dole karatu yana da yanda kamar misali in an ba iya da matakai sai ka bi matakan shi zaka yi karatu baka zuwa da kololuwa yanzu misali magini kawai da kaga ana gini sai ka je kai ma ka fara gini da kaga yanzu in ka dauki likita ai da koi likitan dabbobi da koi likitan mutane ko na'am kuma baka da lafiya me yasa baka zuwa guri likitan dabbobi sai ka ce ai likita da likita ce allura da allura ce imuni kawai na'am ka yarda to kuma sai ilimi zaka ma wannan karantse ai komi tsari gare shi to annabi Musa da ya gaya mai haka nan yana daga cikin ladubba akwai abu jiwa na ladubban koyon karatu anan sai yace ina so in bi ka in yi karatu a gurinka kala sai Hidir yace mai innaka lan tastati amma iya sabara kai ba zakka iya hakuri ba tare da ni ba zakka mutahi na yarda mu je kai karatun amma mushkila inda take ba zakka iya hakuri ba duk abin da ka gani sai ka magarta duk abin da ka gani sai ka fadi shi kuma illa ce ni kuma shar'i ne baka bi wannan in kai wannan daga nan mun rabu da kai sai annabi Musa ya ce mushi me yushikin bayna da ana ne lasa qala innaka lan tastati'a ma iya sabara wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhib bihi khubra ya zakai ma ka iya hakuri akan abin da baka da ilimi shi akan shi baka san shi ba kuma kaga an yi abu kwatsam ya zakai kai hakuri kai shiru baka iya ba sai ya ce me ne qala satajiduni qala satajiduni إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا حنان قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا annabi Musa ne yake bashi bayani yake ya ce ba zai iya bin shi ko sai ya ce to za ta jiduni za ka same ni a cikin wannan bulaguran ilimin da za mu yi da kai insha Allah in Allah ya yarda za ka same ni sabiran mai haƙuri malumai suka ce annabi Musa da ya ce mai haƙuri sai ya kasa haƙurin duk abin da aka yi sai ya tambaya amma ku duba can annabi Isma'il lokacin da Allah Ibrahim baban shi da ya muhulki iyaye zai yanka shi muhulkin annabawa ai wahayi ne da ya zo ya ce ya ɗana inni arafil manam anni adbahu fanzur madha tara ya ɗana ni na yi muhulki ina yanka ka duba ka ga yaya ka gani kun ji magana da ya ce mai ko shi kuma ce ya abatti fa'al ma tukumar sai ya ce ya baba in abinda aka umurce ka ya san wahayi ne kawai satajiduni insha Allah minas sabirin kaga inda bambanci yake satajiduni insha Allah minas sabirin zaka same ni in Allah ya yarda daga cikin masu hakuri domin ba shi dai bane mai hakuri a duniya shi kuma nan Musa ya ce satajiduni insha Allah sabiran zaka same ni insha Allah mai hakuri to sai ka sayin hakurin amma shi kuma Isma'il da yace da satajiduni insha Allah minas sabirin za ka same ni in Allah ya yarda daga cikin masu haƙuri sai ya yi haƙuri duk irin girgizar da shaidan ya so ya halakar da su ya dinga bin uwanshi iya rikita ta zuwa zai yi yanka ɗanki ta ce in shi ya ayi in yanka shi zai yi shi ma baban shi ya biyo shi yanka ka zai ya ce in daga gare shi ne shi baban shi ne in ku da gurin Allah ne da ni da shi duk bayin Allah ne hamma ɗan a wata ruwaya yake ce mai baban nashi yace ka liƙe min idanuwa na ka ɗauka wasa wukanka da kyau kalkaje lokacin da zaka yanka ni ka kalli huskata wani tausayi ya kama ka ka kasa zartar da hukuncin Allah Allahu akbar ka duba hawan gani kalkaje wani tausayi ya kama ka
ka kasa zartar da hukuncin Allah sai da yazo ya daga sai yanka Allah ya ce mi bana dai na hu ya ibrahim kad sadaqta rubiya aka ce ya ibrahim dakata ka gaskata mawulki haka muke sakauta ma masu kyautatawa fadainahu bidhibhin azim muka canza mishi abin yanka mai girma kage yayi hakuri ladabi gurin addu'a Allah ka sanya daga cikin masu ilimi Allah ka sanya daga cikin masu bauta ka daga cikin al-zakirina wat-takirat ka dinga daukan wannan ladabin yana da kyau amma kaga ce Allah ka sanya ni mai ilimi Allah ka sanya ni kaza to kaga annabi Musa da yayi wado wannan sai ya kasa yi kuma wata ruwaya tana cewa da ya yanka shi da kowa sai yayi layyada dan shi na fari sai mara da marabu da an shawuka da kaka general marabu kadai marabu kadai bai da asha yake ji an rama da an yanka shi da yakin malam ma da wani malam babban ko malam wannan kenan kala satajiduni insha Allah sabira yace zaka same ni in Allah ya yarda mai hakuri wala a'asilaka amra wannan saba maka al'amari shikenan to sai mi Allah yace kala fa inittaba'atani yace to ga sharadin yace hidir yace ga amma annabi Musa fa inittaba'atani in kabinuha fala tas'alni an shay'in hatta uhdithu laka minhu dhikra dukkanka tambaye ni da komi duk din mi kaga mun yi kakka tambaye ni sai na baka labari shine sharadin zamu tahi tahiya da kai ta bulaguro ta ilimi ta neman karatu amma duk abin da kaga nayi hidir yake ga malam Musa yace kakka tambaye ni ta yi kun baka labarin shi a lokacin ta yi kuma sai wani lokaci zan baka labari amma kai kakka tambaya na'am kun ji ittifaqin da suka yi ko to sai aka dai sai mi Allah ya ci وَانْطَلَقَا حَتَّى إِذَا رَكِبَا فِي السَّفِينَةِ خَرَقَهَا قَالَ أَخَرَقْتَهَا لِتُغْرِقَ أَهْلَهَا لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا إِمْرًا زنگو na farko kenan na'am kun ji zango na farko ban talaka Allah ya ce sai suka tahi dawa dawa da annabi Musa da Hidir hatta idza rakiba safinati fi safinati har suka samu wani jirgin ruwa suka hau za su ketare ruwa suka shiga suka hau jirgin ruwan aka dauke su za su ketara ana tahiya ana tahiya harakaha sai Hidir ya kama wani allo daga cikin jirgin ruwa sai ya karya kun san jirgin ruwa flash flash ce ko to sai ya kama wata flash guda sai ya karya daga nan annabi Musa iya kallon shi da ya karya kin wannan qala aharataha tubrika ahlaha yace ka karya musu jirgi din su durmiya ka karya musu jirgi din ta durmiyar da mutanen da kaji ita shay'an imra kai ka zo da abun mamaki kawai daga mun shiga jirgin ruwa ka kama ka karya musu haka nan sai Hidir yace mai ci gaba qala alam aqul in innaka lan tastati'a ma'iya sabra qala la tu'akhidhni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra to kun ga da can sun yi ittifaqi ko sun yi ittifaqi kai ya tambaye shi amma iya karye wani allo daga cikin jirgin ruwa wanda sai mai magana ya mai muso qala sai Hidir yace mai alam aqul laka ba na gaya maka ba innaka lan tastati amma iya sabara ba zaka iya hakurin tahiya ba tare da ni sai tuna mishi alƙawarin nasu annabi Musa da ya tuna yace qala yace la tu'khidhni bima nasit kaka kama ni mancewa ne gaskiya kaka kama ni akan abin da na mance wala turhiqni min amri usra kuma kaka sa tsanani mana a cikin al'amarin na'am kaka sa tsanani a cikin al'amarin wannan dawa ni mancewa ne abinda na mance ba sai ka kuntata Hidir yace to shikenan kaga mai mantuwa an bashi uzuri na'am a ci gaba sai kaka gaba فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية
خير نفس لقد جئت شيئا نكرا. فانطلق sai suka kama hanya suka ci gaba bulaguran neman ilimi annabi Hidir da annabi Musa suna tahiya hatta idza laqiya gulaman har suka sauka daga cikin jirgin ruwan wannan suka shiga gari suka haufu sa kasa suka tahi suka shiga wani gari suna shiga wani gari wasu yara suna wasa sai ya ga wani yaro shi Hidir da suka gamu da yaron wannan a cikin yara faqatalahu sai Hidir ya duba ya fadi yaron ya kashe shi ya kashe yaron shi annabi Hidir annabi Musa kale yace a qatalta nafsan yanzu ka kashe rai zakiyatan wanda take zakiya bata ma ba komi bi gairi nafsin ba tare da ya kashe wani ba kawai haka ne ka samu ka kashe mutum kaila ka je ta shay annukura ka zo da wani abu na musu wannan abun naka ina shi ya mace ittifaki da suka yi fa da ya kashe shi ai ka kashe rai zakiyatan tsarkakakka ba tare da ta kashe wani ba kawai ka ka mutum ka kashe haka nan kai wannan abun naka ya zo bai bai ba sai Hidir ya ce mai me qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra qala in sa'altuka 'an shay'in ba'daha fala tusahibni قد بلغت من لدني عذرا da ya gaya mishi haka qala alam aqul laka yace ban gaya maka ba innaka lan tastati'a ma'iya sabra kai ba zaka iya hakuri ba akan tahiya tare da ni kun ga wannan qalan nan gurin shine kan izi 30 rabin qur'ani kenan alhamdulillah mun ci rabin qur'ani shekara nawa alarama Allah ya albarka qala alam aqul laka yace ban gaya maka ba innaka lan tastati'a ma'iya sabra kai baka iya tahiya tare da ni ya tuna mawa annabi Musa alƙawalin su ko can da fara annabi Musa yace man cewa yi kuma har ya mai nasiha kai ya sa mai tsanani a cikin mantuwa to yanzu kuma fa qala in sa'altuka an shay'in shi Musa shi da kanshi yace to yanzu in dai har na sake maka wani tambaye in sa'altuka an shay'in ba'daha bayan wannan dai tunda can mancewa nayi yanzu kuma yayi alƙawari in har na sake maka wata tambaya bayan wannan balatu sahibuni kakka tai da ni ya yanke ma kai shara kakka abokance ni qarbalakta milla dunni udra ka isa da uzurin naka a kaina yayi shikenan in dai na sake ma wata tambaya to kakka tai da ni daga nan an kare wannan ma kenan ta huce fantalaka Allah aka ci gaba me aka yi gaba fantalaka hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma na'am fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidawan سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أبو بي أكي تنبايكو نفار نمينيني نكريا اللو أتكي جرغي روا أنا موسى يتي منش واني كما يتي كاكا كنت تامين أكام أبن دانا منش نبيو يا كشير رمس زكية رئيس أركا كاكا بتبقومي شيكوما أنا موسى يما كنش حكومتي دا كنشي يتي تودا كينزو in har na sake tambaye ka karka tahi da ni fantalaka he suka ci gaba da tahiya suka tahi suka bar garin wannan inda aka shi har suka shiga wani gari fantalaka Allah ya ce hatta idza ataya ahla qaryatin suka zo har suka shiga wani alqarya wani gari istata'ama ahla fa'abu an yudayyifuhuma suka nemi a sabke su a ba su masabki a cikin garin da wanda zai sabki baki yan garin suka iya kowa kawai yake daukan su basu da mutanen basu da kirki suka ki daukan baki ne suka zo su biyu inda za su zamna ma a samu su raba kowa yake iya
sun je can wani wuri suna zamne suna hutawa ba kowa ko aka musu ruwa mugan mutane ne yan garin daga shi da sai shi su biyu fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqa daga kai da Hidir yake sai ga wata katanga ta karkace za ta bari ta wani gida Hidir sai taso ya je nemo kaya komi ya caccafke katangar wannan ya toshe ta ya daidaita ta duk ya sa mata ƙarfi kar ta faɗi kawai haka annabi Musa iya kallon shi haka kenan fa aqama Musa ya tsaye da wannan katangar ya daidaita ta komi ya sa mata coke mata me ake ce mishi play ball gimshiki gimshiki ya mata gimshiki da kyau ya tsaida ta kala law shi'ta lattakhadta alayhi ajra annabi Musa iya so ya tambaya kuma ya san alƙawarin yanzu a tune yake bai mance ba to annabawa ne su duka kowa bayo gare kowa hankali gare sai dubara yace law shi'ta da kaga dama lattakhadta alayhi ajra wannan aikin da kai da ka ce masu baka leburancin kaga tambaya ce a hikimce amma bai huto ba yace me yasa kai wannan yace da ka kada mama da ka ce su biya ka wannan aiki mutanen ko ruwa su hana mu ka zo kai wannan aiki a gari kai da ka ce ma kawai su biya ka akan wannan ya tambaye shi shi annabi Hidir ya gano tambaya ce daga nan sai annabi Hidir yace kale yace hada firaku baini wa bainaka na gano ka tambaya ce yace daga nan murro dan shi kenan hada firaku baini wa bainak daga nan rabuwa ce da ni da kai magana ilimin ya kare an kare ta yadda ni da kai hada firaku baini wa bainak kuma yace tsaya ka mu rabun tsaya sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra bari mu baka labarin dukkan wannan abubuwan me yasa aka yi su abinda ka kasa hakurin yanzu kuma kaga kissa Allah ya zo mu da ita gaba daya zan baka labari yanzu dukkan abubuwan nan da kaga an yi wanda baka sani ba bari mu baka labarin su wanda ka kasa hakurin wannan ma kuma tambaya ce kai sai mi gaba السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا يأتي أما السفينة من أين نفار أيكين دي؟ ya kare allo na jirgin roko yace amma safinatu amma jirgin ruwan wannan fa kanat li masakin ta wasu miskine yace bayin Allah talakawa ya amaluna fil bahr a cikin wannan kokin suke aiki suna jigila su dauki mutane su kai su nan su maido su nan suna cin abinci talakawa ne ba su da komi ba aratu an aiba sai na so ummata aibi aiba ha ummata aibi ita wannan jirgin ruwa me yasa wa kana wara'ahum malikun saboda a baya can daga sun yi kwana daga sun koma akwai wani sarki ja'iri ya huto da mutanen shi ya akudu kullu safinatin gasaban duk jirgin ruwan da ta zo mai kyau sai ya dankwace dan karhi dan keta sai ya kwace ta ita kuma wannan da aka mata illa da ya zo sai ya bar musu kayan su in suka wuce can hissa ko sa su daddabke shi kenan kaga ilimi ne Allah yake karanta da shi direct ba ta hanyar wahayi ba ilmin ladun ne min ladullah shi annabi Musa bai sani ba shi wahayin shi ne haka nan haka Allah yake karanta da shi tunda gaya mai ne ake yayi kaza yayi kaza amma ba a gaya ma ba annabi Musa shi kawai annabi Musa ya ga an kwalle jirgin ruwa kuma ya san jirgin ruwan aka fasa ta zata durmiyar da mutanen da suke ciki to Allah mai iko ne a bisa dukkan komai shi kanshi annabi Musa da aka rasa cikin tabutu ruwa ya halaka da shi bai halaka da shi ba kenan daukan ya durmiyar da abu ko ya tsaya wannan a hannun Allah yake subhanahu wataala mun ba wannan ba ku duba jirgin ruwa a duniya akwai jiragen ruwan da zasu iya daukan da magarin gabaki daya akwai jiragen ruwan wanda ke da kai arafor a saman su kuma su tashi kuma su tafi amma ka dauko tsakuwa ka nasa ruwa ya talimi wannan bai saba tunani wannan tsaro ne na Allah subhanahu wataala Allah ya tsare jirgin ruwa wannan na miskine ne saboda wancan sarkin azzalimi
kai ya kwace musu ita ya gaya ma annabi Musa wannan bayani bayani na farko kenan sai na biyu mine wa ammal ghulam fa kana abawahu mu'minain fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna يُبْدِلَهُمَا رَبُّهُمَا خَيْرًا مِنْهُ زَكَاةً وَأَقْرَبَ رُحْمًا يَتِي وَأَمَّا الْغُلَامُ أَبُو نَبِي مِنَيْنِ يَارُو نِي دَا أَكَشِي كُو وَأَمَّا الْغُلَامُ أَمَّنْ يَارًا وَنَنْ دَكَ غَنَا أَكَشِي فَكَانَ أَبُوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ وَنَنْ يَارًا أُوَا يَنْشُ مُؤْمِنَيْنِ مَا سُبْنْ اللَّهِ فَخَشِينَا سَي مُكَ جِي صُورًا أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا kai yaran nan ya shibga musu ya yurhiku ma ya sanya musu tuguyanan shishigi da kafurci saboda uwayen shi suna san shi yanda ya kamata suna san shi kai ya je ya girma ya kai uwayen nasu zuwa shishigi da kafurci dan san shi suke yanda ya kamata zai sa su su yi wani abu wanda yake na kafurci kaga yaran ba yaran kirki bane daga ba an sanar da annabi Hidir ba sanar da annabi Musa ba sai yace fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu sai muka so ubangijin su ya canza musu wani yaro wanda ya yi shi tsarkaka zakatan tsarkaka wa aqrabu ruhuma kuma ya yi sadar da zumunci tsarkakekke mai bin Allah kuma mai sadar da zumunci sai muka so wannan Allah zai canza musu wani yaro wannan yaron shaytani ne kahuri ne kuma uwayen suna san shi in aka bar shi zai halakar da su su kuma mumune ne shi yasa sai aka kashe shi sai Allah ya canza musu wani yaro da aka kashe shi annabi Musa me yace aka dalta nafsa ne yace ka kashe mutum saboda bai sani ba sai abu na nawa sai na uku na katanga inda ya mai kinaya lalle kinaya مَنْ جِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَنْ يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا فَأَرَادَ رَبُّكَ أَنْ يَبْلُغَا أَشُدَّهُمَا وَيَسْتَخْرِجَا كَنْزَهُمَا رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ أَمْرِي ذَلِكَ تَأْوِيلُ مَا لَمْ تَسْطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا الله أبنا أكو يتي وأما الجدار أما وانا كتنقد كغنا شاو يا أكنتا فكان لغلامين أي تازمونتو توسيا راتي يتيمين مرايوني يا رموانا في المدينة أتكي وانا غري وكان تحته كنز لهما a kasan katanga wannan akwai wata dukiya wadda ta su ce baban su yaran da zai mutu iya ne gare marayu su kanana ne yara ne kanana sai rami ya binne dukiyar tashi ya san mutanen garin nan ja'irai ne sai su cinye musu komi da komi ai da muka zo yace ba gani ba ko ruwa hana musu kai yace in katanga wannan ta fadi dukiyar za su fito a wawushi shikenan su ku yaran nan marayu ne sai uban a cikin hikimar shi sai rami ya sa dukiyar ciki sai katanga a saman kenan gida ne gidansu ne babu wanda zai kashe wannan katanga har sai yaran sun girma lokacin da suka zo Allah zai nuna musu lokacin da suke gyara-gyara ko su kashe katangai sai su gudo dukiyarsu to sai katanga ta karkace za ta fadi kamun lokacin yara su girma to kun ji abin da ya sa sai ya tashi da gaugawa ya gyara katangai ta yara ce marayu wa kana abuhuma saliha baban su ya zamanto mutumin kirki ne Allahu akbar a wannan tafsirin wannan tafsirin ce ai baban nasu wani kakan su ne na bakwai saboda haka kawai kai kai aikin kirki sai Allah ya tsare ma zuriyarka in aikin kirki tukuru Allah zai tsare ma bayanka ku duba yanda duniya ta takalgale ku duba yanda tarbiya ta cakule ku duba yanda duniya take a yanzu yanzu tunani kake yanzu diyanka da jikokinka wani irin hali za su shiga to abinda za ka yi tsaya da kyau wastaqim kama umurtu sai Allah ya tsare ma bayanka
wani salaf yake cewa yake ce ma ɗiyan shi wallahi inni la azidu fi salati raja'an an yahfazukumullah yace wallahi ina karawa ina yi tukuru cikin salloli na nafila ina kauna baya na Allah ya tsare mu ya tsare ku akan aqida sahihiya to kaji labarin katangai baban su mutumin kirki ne ba arada rabbuka an yabluga ashuddahuma sai ubangijin ka yaso a tsare wannan arziki lokacin da suka girma waye stakharija kanzuhuma sai a fito musu dukiyar su kenan tsaranta ne ake dukiyar wannan ta marayu ce rahmatan min rabbik wannan duka rahama ce kyauta ce daga gurin ubangijinka sai annabi hidir ya ce mishi wa ma fa'altuhu an amri dukkan wannan aikin da ka gani ba danni bane nayi ba umurni na kaina bane ba a'a umurni ne aka bani dalika ta'awilu ma lam tastati alaihi sabra dukkan wannan ba ni bane dan ganin kaina na tashi nayi a'a wannan dalika ta'awil wannan shine labarin ma lam tastati alaihi sabra abinda ka kasa hakuri akan shi to a nan gurin akwai mas'aloli guda biyu ko mas'ala ta farko ita ce hidir annabi ne ko ko waliyi ne a cikin duka wannan abinda muka karanto hidir annabi ne na Allah subhanahu wataala annabi ne ba wani waliyi bane a annabi ne iya da darajar annabtaka dalilin kuma a can aya ta farko Allah ya ce wa wajada abdan min ibadina suka samu wani bawa daga cikin bayinmu ko atainahu rahmatan mun bashi rahama kyauta to gurki rahama wannan min indin a daga wurinmu wa allamnahu min ladun ilma muka sanar sheshi daga gurin mu ilimi rahamar wannan lokacin da kahuran makka suka ce yaya za a aiko annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama aiki me yasa ba a zafo ba wani babban mutum daga garin makka ko daga taif wani babba mai kudi da sauransu a ce to Allah me ya ba su raddi Allah ta yi ahum yaqsimuna rahmat rabbi ashe rahama annabtaka ce ahum yaqsimuna rahmat rabbi su suke canza suke raba annabtaka da Allah yake bada su suke raba abawa ne kal abawa ne wane zaman to annabi ai sai Allah ya gida mako bisu isa ba na hanu kasamna bainahum ishatun kai rayuwar ta kansu ma Allah ya ce mu muka raba ta ballanta na hasu ce sai wane za a ba annabi a dauko mutun daga Taifa ko a dauko mutun daga Makka a ce shine annabi ba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaga rahama ta zo a wannan gurin malumai suka ce tunda rahama annabtaka ce can ma annabtaka ce Allah ya fadi kenan annabi hidir annabi ne ne kenan wa allamnahu min ladunna ilma ilmul ladun kuma ilimi wanda sai gurin daga gurin Allah direct ba tare da hanyar wahayi ba sai annabi sai annabi ake ma wannan kunshi hujja ta biyu ita ce ta karshe wannan ayat da ya karanto inda yace mi wa ma fa'altuhu an amri ba nayi umur ba nayi bane ba daga al'amarin kaina a'a yace umurni na ne akai Allah ne ya sa ne annabi ne kun ga wannan hujjojin guda uku su suka nuna lalle lalle hidir annabi ne annabi ne na Allah subhanahu wataala mas'ala ta farko kenan sai mas'ala ta biyu shin yanzu yana nan da ran shi ko ko ya mutu za ku gani a cikin wasu kasas Isra'iliyat cewa wai yana nan da ran shi iya kewaye duniya lokacin da aka zo a mutuwa annabi ma sai da yazo yazo yayi ta'aziyya da sauransu to duka wannan labaru ne ma anzalallahu bi amin sultan wanda babu wata hujja da ta zo akan wannan hidir ya mutu annabi ne kuma ya mutu Allah subhanahu wataala yace wa ma ja'alna li basharin min qalbin qablika al khuld yake ga ma annabin shiwa kuma sa ma ba wani mutum tun gabaninka dawama ya kenan duk wani mutum wanda yake bayan ka kuma sanya mai ba dawama ya mutu ya kare wanda yake shi ko hidir a zamanin annabi ne tun zamanin annabi Musa to dawama me ne kenan ya mutu hidir ba da ran shi bane kuma akwai hujja ta biyu inda Allah ya ce wa idh akhadallahu mithaqan nabiyina lama ataytum min kitabin wa hikma sai Allah ya ce thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna kun ga akan wannan aya koda da kai wani annabi lokacin da Muhammadu ya safka ya zo dole ya aje aiki shi ya zo ya imani da alqur'ani ya bi annabi Muhammadu na'am koda da kun shi ma na'am
to kun shi a duka aikin da tarihin Annabi har kare shi kun shi zancen Hidir mun gan shi a yakin Badar mun gan shi a Uhud mun gan shi a Hunain mun gan shi a Fathu Makka duka ina zancen shi yake Hidir ya mutu magana ta kare Hidir Annabin Allah ne kuma ya mutu abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mun sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sababin shigan mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu uwayenmu jama'a da dama sun turo suna bara addu'a ya Allah ka biya bukatun su na alkhairi Allah ka biya bukatun su da bukatun mu gabaki daya ya rabbal alamin Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta ya Allah muna roƙonka da sunanka mai girma Allah ka sanya mu daga cikin kutuka aika minan nar wadanda zaka iyauta a wannan daren daga shiga wuta Allah ka iyauta mu daga shiga wuta ya rabbal alamin rabbana la tazigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil